Assalamu alaikum jama'a. Assalamu alaikum ƴan'uwana da suke cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai na arewacin Najeriya. Sunana Abdullahi Mai Kano Usman, kuma ni ne shugaban ƙungiyar MOPAN, wato Motion Picture Practitioners Association of Nigeria, wanda take ita ce take da haɗakar ko kuma take ƙunshe da masu harkar shirya fina-finai na arewacin Najeriya. Ina sanar da ɗaukacin masu wannan harka cewa yau ɗin nan mun zauna mun yi taro, kuma alhamdulillahi mun warware dukkan matsalar da ke tsakanin Malam Ali Nuhu da kuma Malam Adamu Zango. Saboda haka ina tabbatar muku da a yanzu babu wata matsala tsakaninsu da Allah. Sunana Salisu Ma'azu, ni ne mataimakin shugaba na ƙasa na MOPAN, wato haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu shirya fina-finai na ƙasa, wanda ni producer ne kuma director. A yau ranar Asabar 13 ga watan April, ƙungiyoyi guda biyu, wato MOPAN da Arewa, sun zauna sun sasanta tsakanin jarumanmu guda biyu, wato Ali Nuhu da Adam Izan. Wannan ya nuna cewa akwai shugabanci kenan a wannan masana'anta. Sannan mataki na biyu da muka ɗauka shi ne, daga yau ranar 13 ga watan April, mun kafa doka cewa duk wani ɗan masana'antar nan da ya shiga social media ya ɓatanci wani, ko ya zagi wani, ko ya aibanta shi, to doka zai hau kan shi. Da fatan za mu taru da mu da ku da kowa da kowa, mu ɗinke barakar da ke tsakaninmu, mu kuma nuna wa junanmu soyayya, mu nuna cewa mu tsintsiya ne maɗaurin ki. Sunana Sha'ibu Idris Dalisko, mataimakin shugaba na ƙungiyar jarumai reshen Najeriya. Barwan Allah guliya, yau 13 ga watan 4, inda aka samu fahimtar juna tsakanin mai girma Ali Nuhu da kumfirin Zango, wato Adam A. Zango, wanda aka sasanta su kuma suka fahimci juna, komai ya wuce, alhamdulillah. Sa'ilin nan muna kira ga ƴan uwanmu, abokanmu, wanda muke mu'amala da su ta harkar ayyuka da sana'o'inmu, tun daga kan producer, director, actor, crew, duk wanda yake cikin wannan masana'anta ta Kaniwood. A matsayin don Allah dan Annabi, duk wani abu wanda zai kawo rashin fahimtar juna a matsayinmu na abokan sana'a ɗaya, ɗan uwa ɗaya, a kan social media, da kar ki sake yaɗa shi a ko'ina. Idan mutum ya yi maka wani abin da ba za ka iya haƙuri ba, ko ka zo ka samu ƙungiya, ko kuma ka je ka shigar da ƙarasa wani gwargwaron yadda can za a samu kakenka. Kuma doka ne wanda muka fitar da shi a yau, kuma an naɗa kwamiti. Sun fahimci junansu, kurakuran da aka samu an warware, yanzu an buɗe wani sabon shafi ne a rayuwar wannan bayin Allah da kuma rayuwar, ko kuma in ce harkar fim na arewacin Najeriya. Ina kuma sanar da jama'a cewa ƙungiyoyinmu duka da muke cikin wannan harka, ƙungiyar Arewa da ƙungiyar MOPAN da dukkan sauran ƙungiyoyi, sun amince a kan abu guda ɗaya. Abun nan kuwa shi ne cijewa da jajircewa kan harkar shirya fina-finai. Na biyu, mun haramta yaɗa duk wani jita-jita da wani ƙarya da wani sharri da wani zage-zage a cikin social media. Ina sake maimaitawa, mun haramta yaɗa jita-jita da zage-zage da ɓatanci da dukkan wani yanayi na musguna ma wani, ko na cutar da wani, ko na wulaƙanta wani a cikin social media.